wannan waƙoƙi nashi. Idan kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar channel ɗin nan mai albarka mai suna Kanawan Dabasu TV, za ka iya mana sharing bidiyon zuwa group ɗinka zuwa na WhatsApp da na domin hakan ya tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu ayyuka masu daɗi masu zuciya. Kuma yana tabbata da cewa za ku iya mana share, comment, like a cikin ingantaccen channel ɗin mai albarka. Wannan duniya za ta ji ta ji daɗin ta kuma ta yaba da su. To mun gode sosai wajen commenting da like da kuke yi a kowane lokaci a cikin ingantaccen channel ɗin mai albarka. Idan muka yi duba da wannan yanayin bidiyon da yake fitowa da kuma yanayin abubuwan da yake tabbata, za mu ga abubuwan da wannan ya dace a yaba masa kuma a jinjina masa, domin ya fitar da waƙoƙi a wannan shekara masu matuƙar yawa. Wani duniya ta ji su kuma ta ji daɗin su kuma ta yaba da su. To muna fatan duk wanda yake bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin zai iya mana share, comment, like a cikin ingantaccen wannan fitaccen channel ɗin mai albarka, wacce duba da yadda muke kawo muku dukkan wasu manyan ayyuka masu daɗi masu zuciya. Wannan duniya na san ta ji su kuma ta yaba da su kuma ta ji abubuwan da suka fitan. To ku ci gaba da yaba mana kuma ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da na Facebook, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin ayyuka wanda take kawo muku, kuma kanku kuna son kuna jin daɗin wannan ingantaccen ayyuka. Mun gode sosai wajen share da lakin da kuke yi a cikin channel din, domin hakan ne ya ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar da channel din kuma kuna bibiyar da dukkan wasu ayyuka masu matuƙar daɗi masu zuciya. Na tabbas kuna jin su, kuna jin daɗin su kuma kuna matuƙar alfahari da su a cikin channel din. Muna ƙara muku godiya musamman ma wajen share da lakin da kuke yi a cikin ingantaccen channel din mai albarka, wacce na tabbata da cewa duk wanda yake bibiyar channel din na tabbata da cewa na san zai tabbatar da cewa channel ce wacce take matuƙar kawo ayyuka masu matuƙar daɗi masu zuciya. Wanda idan kuka saurari ayyukan da channel din take kawo ku kanku za ku tabbatar da cewa channel din tana matuƙar kokari wajen ganin ta kawo muku abubuwa masu daɗi masu zuciya. To ku ce wa da bidiyon mu kuma ku ce wa da danna kalmar ta alamar lakin da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu ayyuka masu daɗi masu zuciya. Ku ci gaba da bidiyon mu kuma ku ci gaba da mana lakin a cikin ingantaccen channel din mu, wacce za ta tabbatar da cewa tabbas kuna bibiyar dukkan wasu ayyuka masu daɗi masu zuciya. Muna ƙara muku godiya wajen share da commenting da like da kuke yi a cikin channel din. Mun gode sosai wajen commenting da like da kuke yi kuma ku ci gaba da mana subscribe da kuma like da sharing a cikin ingantaccen channel din mai albarka, wacce aka fi sani da Kanawan Dabasu TV. Mun gode sosai.